jama'a ba za mu yadda ba fa, ba za mu yadda ba, wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu yadda a rika kashe mutanen arewa ba. Mutanen arewa ba dabbobi ba ne. Arewa na zubar da wato ainihin ta zama makwararen jini, ana kashe-kashe, ana kashe mu kullum da azumin wata ramadana ma ba za a ba al'umma bayan Allah ba. Ana bin mu ana mana kisan kare dangi, ana mana kisan gilla. Shugabanni suna kallo. Allah ya jarabce mu da 'yan majalisu na tarayya marasa tunani mafi yawa. Allah ya jarabce mu da sanatoci marasa tunani marasa daraja. Allah ya jarabce mu da gwamnoni marasa tunani marasa daraja. Allah ya jarabce mu da jami'an tsaro 'yan iska marasa tunani. Allah ya jarabci arewa da 'yan midiya marasa hankali marasa tunani. Allah ya jarabci talakawan Najeriya da rashin tunani da rashin ganewa. Yaushe za a daina zubar da jinin al'umman arewa? Yaushe za a daina malalar da jinin al'umman arewa? Ana kashe mu amma shugabanninmu ba ta mu suke yi ba. Ana kashe mu amma shugabanninmu ta kamfen ɗin siyasa suke yi. Ana kashe mu a daidai lokacin da ake kashe mu, wai wasu ma a lokacin suke komawa jam'iyya mai mulki. Ana kashe mu talakawa ba ta kisan suke yi ba. Ana harkin kamfen, ana kashe al'umma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, man a'ana ala qatali mu'minin walau bi shabai kalma ya'ti yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayatun min rahmatillah. Duk wanda ya taimaka da shiru kamar yadda shugabanninmu suke yi a yau, suna gani ana kashe mu, ya'ti yawmal qiyama. Shugabannin Najeriya wallahi zuwa za ku yi gaban Allah madaukakin sarki maktubun baina ainihi, an rubuta a gaban goshinku ayatun min rahmatillah. ɗaya babbu ne ku daga samun rahaman ubangiji, ba ku ba rahaman Allah, wutar jahannama za ku wallahi. Wallahi ba za mu yadda a ci gaba da kashe mu ba, mu ba dabbobi ba ne.